ubanka. Allah, mu je. Ai gaya miki, ba za a kira shi. To, yanzu ya ce zai zo. Mu je mu same shi. Ko ba haka ba? Yabo Allah. To, ku miƙe. To, ba labari, san tabbatanci. A nemi mafita. Ani na gaya mata ƙari ai. Ashe ba ka manta ba. Ina zan manta. Dan Allah ku matsa mana daga bakin kofa. Ƙasa. Ƙasa. Action. Ai gani duk mutu ci bakin shi. Duk yin wani ce. Muna kai na babu nutsi. Gaba ɗaya ƙarƙarin shayin namu ma fa babu. Gwari tun da wuri a san ta kwatance a san ta ɗaura ƙaguwa zani. Gashi ko ɗaya shishan nan ma ba. Ku fa ta kuce da domin wallahi ciki na ya zanka jiya da sai ku. To yanzu me abin yi ne? Ina gani akwai wani gayi da na samu. Danganin sa kuma na san za a wanke shi. Ina da malam ban su ko kiran sa ma za a yi yanzu. Ko kuma mu je wajen sa. Ki ce sabon yanka muka samu. Sosai ma kuwa. Ai kwantar da hankali ki in dai wanne ne. Tun da gabi muka samu wanda bai kware a barikin ba ai dole mu wanke shi. Sai ya haɗa da iyayensa. Mun mai wankin babban Me babban. kyau ma kuwa. Yusuf kana son kina so. Wannan abin ya taɓa faruwa da shi. Wallahi sai da muka mai tas ba karamin kuɗi muka karba a hannunsa ba. Gashi da ya bake shafa muke sai da mata da jarida. Ai sai ya ni na gara mata yayi. Ai nake ga muku mun wanke shi. Mun wanke shi. Tas muka wanke shi. Wallahi yawo. Wallahi yawo. A sani. To yanzu abin da za a yi ba ni nan ba. Gashi bari in kira shi. Bishir, tashi. Salamu alaikum. Ya gida ya aiki da wata da gida na ce ta bannin baka ce ta kira in kira ka mu gaisa mu sada zumunci. Ai sai ka gane to wallahi ita ce. To ni yanzu ban da akawun nan. To wanda ofe ne ma wallahi. Ka fada har ka fada. To kajin nan mai mun da su kaji ke mai mun da wani. Ya ce Kai sai mu tashi sai mu tashi me ya rage? babu. Sai tafiya. Ewe! Alhamdulillah. Action. Ai da wasu ke ne. Kai. Kin ga taho ke ma ki Wannan kayan, wallahi sai na kai shi gumama. Sai na kai shi gumama. Wannan kayan naki, wallahi mu je. Mu je pick up. Kwace waki. Insert ne.